shi da dan Messi ga Damben nan dogon Messi daga bangaren Jamus Makobiri daga bangaren Gurma da shi ne mai girin ɗin damara Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe ga Damben nan ba ayya gashi nan dai ga Damben nan ba ayya dogon Messi fa wallahi wasu kallon mu wannan dambe sai an tashi kowa zai iya faduwa ba to dogon Messi ya liga mai ya kakata ya kwawalata ya yi rawa amma wallahi ba bai faɗi ba gashi nan dai Makobiri to gashi nan dai ayya gashi nan dai dogon Messi ayya gashi nan dai